halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kuzun ku nake yi a jikina. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kuzun ku nake yi a jikina. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kuzun ku nake yi a jikina. Dukan lamari in za na faro Allah kai ne zan sa a farko. A ya halin daraja da girma. Kai ne mabuwayi marar farko. Mukan bayan ka muna da farko. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin nake yi a jikina. Ka kayi salati mamallaki na kawa Mahmudu abin yabona. A ya halin daraja da girma. A sa halinsa cikin yabona. A sa hausin manna rana. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin nake yi a jikina. Mulana ka shiga zuciya na Abul Abbas dare da rana. A ya halin daraja da girma. Hanyar ka nake ban karkace ba. Ka wanken datti da ke jikina. Gausi gaba gausi ne a baya gaban gaba gausin lahi ne dai. A ya halin daraja da girma. Ka so shi ka bi shi ka rayu kai dai. Cikin kabarin ka iske daidai. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Mazan gurkun yi daban da shaura kumin dafa in motsa bayi. A ya halin daraja da girma. Su gane dukan zancen da na yi. Su so da hara'u su sauke nauyi. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Madinatiyar wani sauka yau ikiwa ni ku zo kuma kunsa kaya. A ya halin daraja da girma. Fito yi kamun sitirar kalima. Dan Fatima Zara uwa ga kowa. Na ajiye wani zane ɗauko yabonka ba zan gajiya da shi ba. A ya halin daraja da girma. Sharifu Tukur kai ne gwanina. Da baka ba zan iya shiri ba. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Sharifu Tukur ba dan da ku ba za mu kasanta a mummunai ba. A ya halin daraja da girma. Kuna da karama ba kaɗan ba. Ni kuma ganau ne ba jiyo ba. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Dan zaddara bai a ta ga sarki Habibullah mai rushe ƙarya. A ya halin daraja da girma. Ganin saka sako faru buya. Aliyu na ba kai na da kaya. Imamu Hassan mabiyanka ne ni ba zan bi waninka kamar ya kai ba. A ya halin daraja da girma. Husaina a kanka na sanya dan ba. Kamar ka ba ai ba za a yi ba. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Sigar haƙuri ƙarshe da farko kamar ku ba ai ba jinin Rasula. A ya halin daraja da girma. Zainab Kubra ke ce akila da ɗan nutsuwa da cikar kamala. Ya halin daraja da girma. A ya halin ta ɗayar ina son kudin ku nake yi a jikina. Salamu ala Zahra hasken da Allah bai kamar yake ba. A ya halin daraja da girma. Saukar Mahmudu kina da girma. Jiki da jini ba a rarrabe ba. Kiran Mahmudu ne ke batun ba za ya tsaya a nan ba. A ya halin daraja da girma. Kiran
ku kiran Allahu ne ku, ya san ku ba zai taɓa shan wuya ba. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san ku don ku nake yi a jikina. Malati na miki kuskure abuwar ki na zo ni na ƙara nema. A ya adin daraja da girma, kira ni na zo ni garin ki nima, na rayu da kina mace a kema. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san ku don ku nake yi a jikina. Duk wanda ya je bai je da ku ba mu harshar dole yana da fama. A ya adin daraja da girma, duk wanda ya so ku yana da dama, ya je a mulaku su girmama ma. Malati fadin matanki ne ni tsaya mini karna gaza komai. A ya adin daraja da girma, Malati fadin manaki ne ni, kina mini umma ki mini maimai. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Akan matsayin masumiya uban da ya zane ni zane zamai. A ya adin daraja da girma, kau ya sake mini sai na sau mai, tana da isa tun babu komai. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Ina kuka na yi dariya bayyana bata nuna isar ki duba. A ya adin daraja da girma, musun matsayin ki ba za ni yo ba, duk wanda ya ki ki ba za ya sha ba. Kimun abuwa ban san ki ne ba, ƙaunar ki nake ba ɗan kaɗan ba. A ya adin daraja da girma, kice ki gaba ni fa ban zata ba, ki ƙaran san ki ina ta tuba. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Banu Zahra'u isar ku sai ku Sharifu Tukur mai san ku ne ni. A ya adin daraja da girma, Sharifu Tukur biyun ku ne ni, ku zane jikin ku ina da rauni. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Ni na yi fana'i a rabi na Imam Yahaya ya yan uwana. A ya adin daraja da girma, ni ne mukutar na furta suna, malam taso ko shugabana. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Ya adin daraja da girma, a ya adalta da ina san kudin kwanke a jikina. Ya adin daraja da girma, a ya adalta